ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक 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 मेरे तरफ से ईद yunwa ta yunwa kuma gashi jiya an yi niyya a yi sallah an ce sai kuma ga nan wai an taga wai ba a yi abin ban ma sai da zai wani ban dokar azumin ga wai yanzu a ce mutum wai sai azumi to gobe a ce ka a yi sallah ka gani wallahi cin tuwo na zan babu rana da kowa duk sallah karama sai an ɗage duk sallah karama sai an yi haka wai a ce ba a sallah dama za a ce duk mutanen duniya ga mahulki na ake yi wallahi azumi bai shigo ba ya dan kaburi ya ji daɗi wayo ni Allah